A wannan bidiyo zan yi ƙarin bayani daga yadda mutum zai saka kuɗi cikin binance ɗin shi ba tare da amfani da p2p ba. Da farko za ka shiga cikin binance ɗinka kamar haka, sai ka danna inda aka sa deposit ngn, sai mutum ya kilikin ɗin shi, sai ka jira zai buɗe kamar haka. So idan ya buɗe, yauwa ka ɗan jira ya loading. Idan ya gama loading zai buɗe maka kamar haka, sai ka danna bank transfer, gashi na wajen cash link, sai ka sa continue. Idan ka danna continue zai kawo ka ɗan jira saboda network, ka ɗan jira ya buɗe. Yawa idan ya buɗe kuma a sama za ka ga ɗan box haka wanda aka sa ngn, a nan ne za ka tafa yawan kuɗin da ake so a turo ma a cikin binance ɗinka. To yanzu muna son mu tura 20,000 daga bankin mu zuwa cikin binance, sai ka sa continue, sai ka jira. In ka sa kuɗin sai ka jira bayan ka danna continue. In ya gama loading zai buɗe maka wani shafi. Yau wato za ka ga macen ga sunan, akwai ga sunan sama, akwai ga wannan mai kuɗi, ga Nobil Abdulaziz, ga Lala, ga sunan dai. To kowannensu kuma zai caje ka 200 akan kuɗin da zai turo maka. Za ka ga akwai wanda yake 99.49% complete transaction, sannan akwai wanda ma yake da 100. Sai ka ɗauki wanda ka ji za ka abuna, amma za mu danna mai kuɗi yanzu, sai mu jira. Yau wato yanzu kun ga ya riga ya buɗe, za mu tura mishi 20,000 kuma minti 15 aka bamu a yi wannan deposit ɗin. Daga nan zan yi copy ɗin account number ɗin shi, ga bankin shi nan Fidelity Bank, sai in je cikin app ɗina da banki na. Yawa na yi copy ɗin account number ɗin, yanzu zan shiga cikin app ɗina na bankin da zan yi amfani da shi in tura mashi kuɗi. So da na shiga na yi copy number shiga, sunan shi na ya fito. To yanzu na riga na tura mashi kuɗin, ga transaction nan successful. So daga nan zan dawo in danna paid, I have paid. So sai in jira shi kuma in ya ga alert sai ya turo man kuɗi na cikin binance. So gashi ya min deposit ɗin kuɗin ya turo man. So yanzu za mu koma can cikin wallet ɗina domin in diba kuɗin sun shigo. Ga can sama kuna ganin 12,941. Dama in ka turo kuɗi a cikin binance za su rage, za ga sun rage. So sai ka je ka canza su, ka mai da su USDT. Gashi nan sai mai converting, mu je mu sayi USDT da naira da ya turo muna. So yanzu gashi nan zan shiga market. Ok, zan sa 100% buy. Yawa success. So yanzu shikenan ka riga ka sayi USDT, sai ka je ka saya coin inda kake son ka saya. In a binance ne, in ma abin ba binance sai kai transfer ɗin shi ko zuwa wani gold.